fatan Allah ya sa ya zama mana sanadiyyar zaman lafiyar mu da kuma ci gaban ayyukan mu baki daya. Waɗannan motoci za a ba da su ne ga su kadis domin su taimaka musu wajen gudanar da ayyukansu. Kullum abin da ake bukata ga judicial officer shine ya samu natsuwa wadda za ta ba shi damar yin tunani mai kyau domin tabbatar da adalci. Muna fatan wannan ya zama sanadiyya da zai kara musu natsuwa, su samu fahimta kuma su aikata ta yadda ayyukansu bisa gaskiya da adalci. Kullum fatan mu Allah ya mana jagoranci da ilimin abin da yake daidai. Ina nuna da mai girma cin dogo na jiha da zai kaddamar da waɗannan motoci ga waɗanda za a ba. Ina fata Allah ya mai jagoranci kuma Allah ya kasance ta mu ko da yaushe. Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Da girma Grand Kadi, dan uwana Honorable Kadis da Shari'a Court of Appeal, Civil Registrar Management, yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba shugabancin wannan kotu dauriya da jajircewa wajen ganin an daɗaɗa an kyautata wa alƙalai na bukatunsu da haƙoƙinsu don tafiyar da aiki. Ba kowa ne yake fahimtar irin nauyin da yake akan alƙali ba wajen tafiyar da ayyukansa. Nauyin yana da ɗimbin girma matuƙa, saboda haka duk abin da hukuma za ta yi wa alƙali don ya samu sauƙin aikinsa, ta taimaka wa adalci da tafiyar da shari'a ne. Mun san halin da muke cikin aiki, buƙatar aiki, buƙatar iyali, buƙata yau da kullum suna sanya ɗauke hankalin alƙalai. Amma idan aka kamanta ɗauke wani nauyin, sauƙaƙa wasu al'amuran, babu shakka aikin shari'a zai tafi. Idan an yi la'akari ba da daɗewa ba, mun samar da ƙananan motoci ga alƙalanmu na ƙananan kotuna. Wannan mun yi shi ne saboda mu kare haƙƙi da mutuncin shari'a. Bai cancanta a ga alƙali yana shiga motar haya ko yana hawa ƙurƙura, ta yiwu tare da wanda yake wa shari'a, ta yiwu tare da wanda ake tuhuma, ta yiwu tare da shaida, banda kariyar kansa, security ɗinsa kaɗai, natsuwa da martaba shari'a ya ƙara fitowa fili. To bare kuma manyan alƙalai waɗanda su haƙƙinsu ne kuma su gyara shari'un da waɗancan ƙananan alƙalai suka yi. So da haka muna godiya ga Allah da ya ba mai girma Grand Kadi dama da juriyar samar da waɗannan motoci domin sauƙaƙa aiki ga manyan alƙalanmu da kuma bayar da dama aikin kamar yadda bus ɗin nan za ta bayar da dama, suna tafiya daga wuri zuwa wuri insha Allah. Yan uwanmu kuma alƙalai waɗanda Allah ya ɗora mana shugabancin ku, muna ƙara ba da haƙuri da jan hankalinku cewa haƙiƙa mun san martaba, mun san darajar ku, kuma za mu ci gaba da kare ta. Allah kaɗai ya san faɗi tashin da muke yi ni da Grand Kadi, ganin cewa abin da ya cancanta namu na haƙƙi an samar da shi. Kullum muna cewa a yi la'akari da cewa ɓangaren shari'a ɓangare ne mai cin gashin kansa, mai zaman kansa, ba shiga aiki tsakaninmu da ɓangaren zartaswa da ɓangaren majalisar dokoki. Kuma alhamdulillah cikin yardar Ubangiji tafiyarmu da wa'ancan August ɗin lafiya ƙalau, shi yasa ake zaune lafiya. Amma halin da ƙasar take ciki ta shiga ciki na tattalin arziki yasa abubuwan sai dai mu daure mu bi su a hankali a kuma ɗauki mafi muhimmanci. Ina fata wannan karamci da aka yi zai taimaka muku kuma zai sauƙaƙa muku gudanar da ayyukanku.